Kamar yadda kake gani wannan yana ɗaya daga cikin screenshot na withdrawing da aka yi na Tela USDT airdrop wanda ya fito kusan ba kowa ya san da shi ba. Yasa na ce bari in yi wa mutane na faka ne bidiyo akan yadda mutum zai registration. So ba wani abu ne mai wahala ba, kawai idan kana da Telegram zaka danna link da ke description, zaka gan shi ne link na farko. So zai kai ka inda za ka yi register ka fara. So zan nuna muku step by step yadda za ka yi wannan abu. So wannan USDT ne ya fito na Tela wanda aka yi launching ɗinsa kwanan nan. So you as new user ma kana yin register za su baka $10 na USDT. Sannan kuma get 50 USDT on Tela USDT. So Telegram ne ake yin sa. Da farko za ka yi copy ɗin link ɗin da ke description ko ka yi open ɗinsa a cikin browser ka. Sannan ana buƙatar Telegram na farko kenan, wanda idan ka danna wannan link ɗin direct in kana da Telegram zai kai ka Telegram. Sannan kuma ana buƙatar Twitter account wanda da shi za ka yi wannan step by step abubuwan da ake so, sai kuma Trust Wallet inda za ka yi withdrawing wannan dollars ɗin naka. So you must follow the board instruction. Idan baka bi wannan dokokin na abubuwan da suka cewa ba za ma ka kai ga inda kake so ba. So zan za ka iya submitting USDT ɗinka wanda ta nan za ka iya withdrawing cikin wallet address ɗinka. Sannan dole ne ka danna wannan link da na sa maka a cikin description, wanda shine zai kai ka inda za ka fara wannan abu. So da zarar ka danna zai kawo ka cikin Telegram ɗinka. Kamar yadda kuke gani wannan a cikin kwamfuta na bude shi. So amma zan muku bidiyo cikakke akan yadda za ka bude shi a waya da yadda za ka yi amfani da shi a waya, saboda na san mutane da yawa sun fi amfani da shi a cikin wayarsu. So kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon still na nuna muku yadda misali akwai wani system da za ka bi, wannan free ne na baku shi, wanda za ka iya sa kuɗi ka samu kuɗi sharp ba tare da ka tsaya bin neman referral ba. Za ka yi amfani da wannan website ɗin, shi ma na sa muku link ɗin website ɗin a cikin description, za ku gan shi. Sannan kuma za ku ga bidiyon da na yi bayani akan yadda ake yin amfani da shi kansa wannan website ɗin, wanda ta nan ne za ka je ka ba da aiki. Za ku ga inda za ka sa link ɗin address ɗin, sannan za ka sa title na shi kansa aikin da kake so ka bayar. Misali launch boot, kana so a yi launching wannan boot ɗin, za ka sa Telegram referral link ɗinka. Sannan sai description ko kuma abin da ake so ka yi ka faɗa wa mutum shine you must do so abubuwan da kake so duka za ka rubuta. Sai kuma me kake so ya turo maka a screenshot na wannan aikin da yawa, shine misali screenshot na dashboard ɗinsa ko screenshot na balance da ya samu a wannan aikin da ya yi. So wannan shi zai nuna maka cewa ya yi wannan aikin. So wannan free ne na baku, ya kamata ku kalli wannan bidiyon. Sannan zan sa muku link ɗin bidiyon ko kuma sa muku shi idan ka gama kallon wannan bidiyon ka jira ya kade. So za ka ga bidiyon ya fito how to make money online 2024. So kai clicking za ka koyi yadda ake buɗe wancan system ɗin. So kada ka manta ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar na ɗora sabon shiri kai ne na farko wanda za a fara sanarwa. Ga wanda suka shigo yanzu wannan tasha muna ɗora muku abubuwan da za ku samu knowledge akan wani abin da maybe ba ku san shi ba. Idan kuma kun san shi, so za ku iya wa 'yan uwanku sharing domin kowa da kowa ya amfana. So da farko yanzu bari mu shiga cikin bidiyon yadda za ka buɗe wayannan instruction da wannan airdrop ɗin suka kawo, da yadda za ka yi succeeding har ka samu kai withdrawing kuɗinka. Da zarar ka danna wannan link ɗin da na faɗa muku a cikin description na wannan bidiyon daga ƙasa wajen bayanan bidiyon, so ka danna za ka gan shi na sa ga link. So shi za ka danna, idan ka danna already zai kawo ka cikin nan wajen. Kamar wannan fuska za a ga inda aka sa wannan hello I am Tela USDT airdrop bot. So earn free 10 USDT for completing all tasks, earn extra 5 USDT for each referral. So kamar yadda faɗa muku a referral ɗin nan shine na kawo muku wancan system da na ce za ka iya amfani da shi ka sa ƙaramin kuɗi. So kai reaching $50 da za ka iya withdrawing a cikin wannan system ɗin. So mandatory airdrop rules shine za ka yi joining Telegram ko kuma USDT ɗinsu, misali joining group ɗinsu na Tela USDT. Sannan na biyu ma shi ma za ka yi joining Tela USDT chat ɗinsu, sai airdrop pump. So bari mu danna na farko misali. So waɗannan su za ka danna na farko misali. Idan ka danna shi zai kawo maka nan daga ƙasa inda aka sa mutum nan za ga an sa join. So za ka yi joining, sai ka ƙara dawowa baya, sai ka ƙara danna number 2. Shi ma za ka ga joining, shi ma ka yi joining, sai ka koma number 3. Shi ma za ka yi, sai ka yi joining, sai ka koma number 4 shi ma haka. So da zarar ka gama wannan complete ɗin,
sai ka danna inda aka sa continue. Da zarar ka gama wannan kuma zai kai ka inda za ka yi joining ko kuma ka yi following ɗinsu a X, ma'ana ko kuma za ku fi ganewa da Twitter. So Twitter anan za ka je ka yi following ɗinsu da duk wani instruction da suka baka. To a takaice dai kamar yadda na faɗa muku, na farko abin da ya kamata a ce ka gane kafin ka fara wannan abun shine duk wani instruction da suka turo maka make sure ka tsaya ka karanta shi sosai ka gane. Idan kuma ba za ka iya gane turancin ba, za ka iya samun wani ya fassara maka. So da farko dai idan ka danna clicking akan wannan continue din, so zai nuno maka click on submit details for continue, sai ka danna submit details. Daga ƙasan wajen message nan a ƙasan yake nunowa submit details. So menene abin da suka ce maka? Shine suka ce maka nan wajen shine aka ce maka follow our official on Twitter, a gane. So aka yi clicking akai link ne zai nuno maka inda za ka yi open na Twitter account ɗinka kenan. Shi yasa aka ce maka ana buƙatar Twitter account, wato dole ne kana da Twitter sannan za ka wuce wannan step ne. So idan ya nuno maka nan wajen Twitter ne, so za ka buɗe shi, za ka yi following ɗinsu. Dole ne sai ka yi following ɗinsu kafin ka wuce, a gani. So za ka danna akan follow, so ga ka yi following ɗinsu. So sai abu na gaba kuma shine za ka koma baya idan ka yi following. Sai abu na ƙasa a nan ɗin dai za ga inda aka samu must follow, like, retweet and tag 3 friends. Za ka yi clicking shi ma akan inda aka sa airdrop palm Twitter nan. So shi ma za ka yi open ka yi kamar yadda kai kama kuma yadda suka ce. Sannan kuma sai aka ce must complete this task then submit your email ID for proceed. So da zarar ka gama za ka yi submit details. So sai ka zo ka sa abin da suka ce maka kai submitting. Idan kai submitting za su ce maka now submit your Teller USDT. So za ka yi submitting, shine za ku koma cikin Trust wallet ɗinku nan, sai ku yi copy ɗinsa kamar yadda nuna muku a baya. Sai ku yi copy ku yi paste shi ma, sai ka danna kai submit. So za su sa maka welcome ko kuma user sunanka da komai da komai. Su ma sa maka balance ɗinka za ka gan shi 10 USDT. So za ku gani na fara har na samu 5 a kai. So if you submit wrong data then you can restart the boot. Submit YY. So ya kamata ka tsaya kai following wannan instruction very serious. So ka gama shi kai withdrawing app.